Shin ko ka san yadda ake yanka asymmetric neckline? Idan baka sani ba, ka tsaya ka kalli bidiyon daki-daki. Hanyoyin da ake yanka irin wannan wuyan kala-kala ne, saboda haka yanayin wuyoyin ma za ku ga style ne kala-kala shi kansa wannan wuyan. Saboda haka za mu ɗauki guda ɗaya daga ciki za mu nuna shi. Inci 3 na saka nan sama faɗin, sai kuma zurfin sai na saka inci 3 shi ma. Saboda haka inci 3 faɗi, zurfin sama inci 3 abinda na saka kenan. Kun ga sai na zagaya da chalk kenan sai na yanke shi. Gashi kamar yadda kuke gani, idan ka buɗe shi ga yanda zai kasance. Faɗinsa kun ga zai koma inci 6, sai kuma zurfinsa a inci 3 yake. Saboda haka daga nan zan auna inci 7 misali. Zan auna half inch daga nan, sannan sai na kwana da miƙar da shi zuwa inci 7. Half inch na sa, sannan sai na miƙar da shi kuma zuwa inci 7. Nan gefen shi ma zan saka half inch, wato rabin inci kenan. To daga nan ne fa za ka samar da irin salon style ɗin da kake da buƙata. Ya danganta da irin yanayin salon da kake so ka samar na shi kansa wuyan. To saboda haka ga yanayin yadda muka ja namu. To idan muna son wani style ɗin na gefen nan, akwai salon da za mu bi shi ma mu fitar da shi ba tare da mun yi irin wannan ba. To kai tsaye dai ga shi, wato irin salon wanda na ɗauka ga irinsa. Saboda haka wannan shine asymmetric neckline kamar yadda kuke gani, ga yanayin yadda ya kasance. To ga yanayin yadda wuyan namu ya kasance. Muna godiya.